Daga yau sai yau an hana kowa siyan data. Ƙarya ne wallahi. Kada zancen banza. Na ga fa kamar ba ku ji abin da na ce ba ku. Menene? Maimaita abin da ka faɗa gaba. Na ce daga yau sai yau an hana kowa siyan data inda bai kamata ba sai a inda ya dace. Yanzu na ji magana. Rayuwar yanzu fa inda kana so ka farin ciki dole kana shiga TikTok da sauran platforms na social media sai dai mutane har yanzu ba su san inda ya kamata su sai data ba. Abin ne akwai abin haushi. To daga yau haushi ya kare saboda na zo muku da website inda za ku dinga siyan data yanda ya kamata sai dai cash matsalan ɗaya ce akwai wasu manyan mutane da suke siyan data application din ba lalle su ba ku siya ba. Ba a rayuwa haka. Gaskiya dai kan ba a rayuwa haka in ka samu ya kamata ƴan uwanka ma su samu sai dai mutanen ne suna da taurin kai saboda manyan mutane ne. Sahabbai ne ko kuma tabi'ai ne? Kai gaskiya bana tunanin sun kai haka. Shehunnai ne ko kuma mujaddadai ne su? Kai gaskiya duk basu kai nan ba ko ba ka ba dan Audu saboda kai ai ka san su sun kai shehunne kuwa Ko ta gazutai ba su kai ba. Shambu to in dai haka ne ko gaskiya mutanen nan sun dade suna cutan mu. Wato ya kamata ka rika tattauna wato ainihin kalamanka kafin ka furta. Ba zan tauna ba kuma sai na furta kuma yau din nan sai na gaya mu kowa suna application din nan saboda kowa fara siyan data mai kyau mai sauki kamar din da kuke siya ko ba gaskiya ba. A'a. Su ne wannan ba su gane abin da ake nufi ba. Ai ko yau kowa ma sai ya gane dan haka faka ba tare da bata lokaci ba ku garzaya Google Play Store ko App Store ku sauke application din Abban Manir Data domin kuma ku fara amfana wajen siyan data mai kyau mai sauki. Har ga Allah na san da wannan. To ai ko ba kai kade ba ma yau gashi kowa ma ya sani. Dan haka ba za a mana mulkin mallaka ba wallahi tallahi. Da Abban Manir Data za ku sai datan MTN Glo Airtel da na mobile kuma duka sai za ku sai su ne akan farashi mai sauki sosai fa kada ku bari a baku labari. Aji aikin hankali. Sannan za ku iya siyan item katin waya, item to cash, subscription, cable subscription, GoTV, DSTV, exam pin, data card print da duk sauran abin da ya shafa harkan sub. Insha Allah. Abban Manir Data ne kaɗai za ku sai data ku shiga TikTok, Facebook, YouTube, Instagram ku baje da datan ku kuma still datan ku na nan da quality ta. Abban Manir Data ne kaɗai za ku samu wannan. Dan haka faka ku soke Abban Manir Data ku register domin more garabasa. Wallahi ni ma na fara tunanin haka wallahi. Ai ba tunani zaki tsaya ba kowa kawai ya je Play Store ko App Store ya soke application din Abban Manir Data ya register kawai magana ta ƙare. Kawai. Abban Manir Data ne kaɗai zaka sai data akan naira 200 kacal habawa. Kun san ko wannan kamfanin ya shirya tsab domin faranta mana rai. Alƙur'an kan jar uba da barbadi. Domin neman ƙarin bayani kuma gurin yin rijista siyan data da duk wani abin da ya shafa harkar software wannan sune lamban kamfanin Abban Manir Data za ku iya magana ta WhatsApp. Yawwa shikenan. Don haka murudi kowa da kowa za ku iya zuwa wannan website din domin ku sai data mai sauki amma ban da irin su Faruk saboda zuciyarsu ta yi yawa a ce mutum ran da ka daura mai aure ya saki matarsa. Abin ne akwai abin haushi. Kawai dan bata mare sai ka saki matarka kai baka tunanin abin da zai je dawo ne. Ni fa damuwa ne ba na so. Aku kayi wa kanka dan kai dai ba za a baka ka sai data a Abban Manir Data ba. Kai ga nesa. Ba za a yi wannan rashin hankalin da ni ba dai data bane an yarje ma ka je ka siya kowa je sai data a Abban Manir Data sai kun zo kada ku bari a baku labari. Ban ana magana da kuma me ka magana dan kai.